أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi na wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani shiri na bayani ko kuma in ce tarihi akan a'imma alaihimus salatu wassalam. Wannan karo ɗin za mu yi bayani akan haihuwar ɗaya daga cikin imaman shari'a, imami na 8 wato Imam Ali bin Musa Ar-Rida. Za mu yi bayani akan haihuwar shi da kuma wasu abubuwa da suka danganci da rayuwar shi da abin da ya faru a cikin rayuwar shi. Za mu ɗan so mu tsokaci ƙalilan a cikin abin da ya shafi ita rayuwar tashi. Farko dai shi wannan imami ana ce mashi Imam Ali bin Musa Ar-Rida, imami na 8 a cikin jerin imaman shari'a. Mahaifin shi shine Imam Musa Al-Kazim, imami na 7 kenan. Ta kuma mahaifiyar shi ana kiranta Najma, wadda akan yi mata laƙabi da Tuktam, ana mata laƙabi da wannan suna ɗin. An haife shi Imam Ali bin Musa Ar-Rida a garin Madina a shekara ta 148 bayan hijira. A wasu ruwayan sun ce an haife shi ranar Juma'a, wata ruwayan kuma ta ce ranar Alhamis 11 ga watan Zulqa'ada. Wadda wannan shekara ɗin ita ce shekaran wafatin ko in ce shahadar kakan shi Imam Sadiq kenan, wanda shi ma ya yi shahada ne a shekara ta 148, wato a shekaran kakan shi ya yi shahada. To a wannan shekara ɗin aka haifi Imam Ali bin Musa Ar-Rida. Za mu ga cewa imamai sun rayu a cikin wani yanayi na siyasa. Idan muka ɗauke rayuwar Imam Baƙir da Imam Sadiq, kan cewa su sun rayu a wani yanayi ne da suka samu kansu da cewa waɗannan ƙungiyoyin na siyasa ko kuma waɗannan sarakunan sun shagaltu da wani abu daban, wanda a daidai lokacin rayuwarsu waɗannan imamai ɗin guda biyu sun rayu ne a fatara ɗin da tsakanin Banu Umayya da Banu Abbas suna rikici wa kansu. Mulki ya zo ƙarshe wa Banu Umayya, su kuma Banu Abbas suna ƙoƙarin karɓar mulki. To wannan shagaltuwar da suka yi sassa waɗannan imamai ɗin suka rayu cikin raha, wanda suka samu damar yin intajin abubuwa da yawa na yaɗa ilimin Ahlul Baiti fiye da sauran imamai. Damar da suka samu Imam Baƙir da kuma Imam Sadiq, damar da suka samu sauran imamai ba su samu irin wannan damar ba, sakamakon irin gallazawa da takurawa na sarakunan wancan zamani ɗin. To za mu ga shi ma Imam Rida ya rayu da irin waɗannan sarakuna ɗin. Daga cikin sarakunan da Imam Rida ya rayu da su, ya rayu da wanda ake ce ma Mansur Dawaniki, ya rayu da shi. Sannan ya rayu da Al-Mahdi, wanda yana cikin Banu Abbas, da kuma wanda ake ce ma Al-Hadi, wanda su ma duk sarakunan Banu Abbas ne. Sannan Imam ya rayu da Harun Rashid, wanda Harun Rashid za mu ga cewa shi ne ya yi sanadiyyar shahadan mahaifin shi, wanda tarihi ya zo cewa ya yi rayuwa da mahaifin shi tsawon shekara 35. A lokacin da mahaifin shi ya rasu, shi kuma ya karɓi khalifanci, wanda ya shekara 20 yana khalifanci kafin shi ma a shahadantar da shi. Wanda jimilla za mu ga cewa kenan Imam Ali bin Musa Rida ya rayu tsawon shekara 35, ko suna cewa kusan 35, saboda akwai ruwayoyin da suke nuna cewa rayuwan shi tana shekara 34 ne da wasu watanni, amma dai jimilla da za mu iya cewa shekara 35 yanda ya rayu kenan. Sannan a cikin wannan rayuwa ɗin za mu ga cewa ya rayu a cikin wani yanayi na wasu zuruf na siyasoshi da kuma abubuwan da suka faru. Misali daga cikin abubuwan da suka faru a cikin rayuwar Imam Rida shine ya kasance ya halarci ko kuma shahadantar da mahaifin shi a gaban shi abin ya faru, wanda za mu ga cewa Harun Rashid ne ya ba shi guba. Imam Musa Al-Kazim, kamar yadda muka sani cewa a tarihi Imam Kazim
gaba ɗaya kusan mafi yawan rayuwar shi ya yi ta ne daga wannan kurkuku ɗin zuwa wannan kurkuku ɗin, ma'ana a shigar da shi wannan kurkuku ɗin, bayan an fito da shi kaɗan a mai da shi wannan kurkuku ɗin. To Imam ya yi wannan rayuwa ɗin, ya ga duk waɗannan masibobin, kuma sannan a gaban shi aka shahadantar da shi ba mahaifin nashi. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da Imam Rida ya riska a cikin rayuwar shi. Bayan nan za mu ga cewa cikin abubuwan da Imam ya riska shine a zamanin shi ne, saboda daga cikin su sarakunan da Imam ya rayu da su bayan Haruna Rashid, akwai sarakuna guda biyu, ɗaya Muhammad Amin, ɗaya kuma Abdullahi Ma'amun. To Imam ya yi rayuwa a daidai lokacin da su waɗannan mutane guda biyu ɗin 'yan gida ɗaya suka yi rigima tsakaninsu akan mulki. Ya shaida wannan lokaci ɗin inda ta kasance mulki ya ɗebe su, sun yi faɗa tsakaninsu, wanda har Ma'amun ya kashe Amin, ya karɓi, da ba sarauta tana hannun shi Amin ɗin ne, ya karɓi sarauta ɗin ya zama shi ke mulki. To Imam ya shaida wannan hadisa ɗin. Sannan za mu ga cewa a cikin rayuwar Imam akwai wani abu da ya faru, wanda lokacin da Ma'amun ya karɓi kalifanci ya yi ƙoƙarin ya ɗauke Imam Rida daga Madina, ya mai da shi kusa da shi, sakamakon yanayin abubuwan da yake kallo na cewa akwai barazana a tafiyan shi da sauransu. Sai ya ɗauko shi, mana sai ya, ko in ce ma ya tilasta mashi kan cewa dole sai ya dawo kusa da shi inda ya taho. A cikin tafiyan da ya yi tafiya da tun daga Madina har zuwa Maru, inda lokacin shi Ma'amun yake. Ya wuce ta garuruwa da yawa, daga ciki tun daga Basra ya taho ya shigo Samarkand, da ya taho a cikin tafiyan da ya yi shine ya biyo har ta Qum da su Khurasan, kafin ya iso Khurasan din. Afwan, to a cikin wannan tafiya din Imam ya bi garuruwa mabambanta. Kowane gari Imam idan ya je yana tsayawa, mutane suna fitowa, yana musu huɗubobi, yana musu jawabi, waɗannan bayanai din da waɗannan huɗubobi din an rubuta su kuma an dawwana su, suna nan a mahallansu. To wannan abin ya faru da shi Imam Rida duk a cikin rayuwar shi. Sannan za mu ga cewa a wannan tafiyan ne, bayan ya iso inda Ma'amun yake, Ma'amun dama abin da ya sa ya kira shi lamari ne na siyasa. Yanzu yana ganin cewa yana matsayin barazana a gare shi tunda yana a Madina, shi kuma yana ganin shi ne waliyul amr na musulmai gabaki ɗaya. Sai ce to bari ya jawo shi. To a cikin siyasan da Ma'amun ya yi shine da ya jawo shi, kawo shi kusa da shi, da suka haɗu a Maru, sai yake mashi tayi. A ƙarƙashin tayin akwai siyasan da makircin da ya kulla, cewa yanzu ga kalifancin nan ya ban mashi, sai Imam ya ƙi karɓa, ya nuna ba zai karɓa ba. Daga baya sai ce to yanzu ka anshi waliyul amr, ma'ana yanzu kai ke da faɗa aji. Imam ya ƙi karɓa, ya ƙi karɓar wilayatul amr, ita ma ya ƙi karɓa. Me yasa? Saboda ya san cewa akwai siyasa da tuggun da aka shirya. Amma duk da haka Ma'amun ya nuna ba zai kyale shi ba, inda har ya mishi tahdidi, har daga cikin tahdidat da ya mai akwai kisa, ka nuna lalle dole sai ya karɓa. Daga ƙarshe Imam dole bai da yadda zai, bai da mafita, ya ce ya karɓa bisa wasu sharuɗa, inda ya karanto sharuɗan. Daga cikin sharuɗan shine ya karɓa matsayin, amma ba zai faɗa ba, ma'ana ba zai ce a sa ba, kuma zai ce a cire ba, ma'ana ba zai faɗa cewa yanzu wannan ya cancanta a bashi matsayi kaza ba, kuma ba zai ce wannan a cire shi daga matsayi kaza ba. To hakan ta sa ya samu sauƙi ta wannan ɓangare ɗin, kafin a juyo da al'amari a gare shi. Wannan kenan. Daga cikin abubuwan da ya fuskanta shine Ma'amun ya ringa shirya munazarori, sai ya kira mutane, misali kamar shugabannin Yahudawa, manya-manyan malamansu, sai ya haɗa su munazara da Imam, duk don a kunyata Imam a cikin al'umma, a cikin jama'a. Wannan ma bai tasiri ba, saboda duk wanda aka haɗa shi munazara, Imam yana da hujjoji da yake galaba a kan shi, ƙarshe sai dai su ji kunya. Sannan bayan ya yi duk wannan, duk bai samu nasara ba, ya zo yana haɗa shi munazara da
wasu daga cikin malaman mazhabobi wanda suke na addini ne kamar manya-manyan malaman aqaid da falsafa da sauransu, duka ya zamto imam yana galaba a kansu. To wannan shine tarihin Imam Rida, yana cike da abubuwa da yawa da ƙalubale da imam ya fuskanta wanda suka sanya cewa gaba ɗayan imam bai iya samun wata fursa mai kyau ba wanda zai iya misali ya abubuwan da suka kamata ya yi, sakamakon cewa Ma'mun yana ganin cewa barazana ne gare shi, wanda har ta kai ga cewa ya yi abin da ya yi, ya kashe shi, wanda ba muna muhallin bayanin shahadan shi bane ba. Wannan kaɗan kenan daga cikin tarihin imam da kuma rayuwar da ya yi, wanda abubuwa ne suna da yawa, babu isasshen lokaci wanda za mu iya kawowa. Za mu iya takaitawa a nan guri dai. Idan Allah ta'ala ya sake haɗa mu a wani guri ɗin, wani muhalli ɗin, ko kuma wata dama ta samu, za mu iya ƙarin bayani ko kuma mu ƙara ɗauko wani janibi ta rayuwar shi Imam Rida mu ga ya rayu. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.